Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da dawowa a cikin wannan channel namu Chroma Jet Explorer. A yau muna ɗauke da taking user input by using Python. Yadda ake yin user input yadda zaka sa ainihin code da zaka amfani da shi wajen taking user information. Kamar yadda mun yi shi a cikin HTML ba za ku manta ba, akwai shi a cikin Python. Zan ɗan yi highlighting ɗin wani abu daga cikin Python, saboda duk abin da za a yi ma ne a matsayin kamar highlight. Na ce akwai master class wanda za mu buɗe very soon insha Allah. A wannan master class zai ɗauki in detail komai za a yi shi, amma duk abin da za mu saki a YouTube ko makamancin haka ba ma wannan channel ɗin ba, kowane channel zai saka ma abu inda yana da master class zai ɗaya highlighting ne kawai ba shi, bai saki komai ba. To abin za mu yi amfani shine yanzu mu gane yadda ake ɗaukar information na user. Ya ake ɗaukar information na user? Wato akwai yadda ake ɗaukar information na user by using Python. Kamar yadda muka yi amfani da HTML muka ga yadda ake sa ainihin ake taking information na user in mutum yana son ya shiga cikin website ɗinka, akwai yiwuwar ya sa sunan shi, ya sa first name, second name, wato sunan shi da abin ɗin shi da age ɗin shi da ainihin ma address ɗin shi ko phone number shi, ko akwai da ake yin su by using Python. Mu shiga cikin editor mu ga yadda lamarin zai kasance. Mun shigo cikin ainihin editor mu kamar da muke gani. To a cikin editor mu nan za mu editing ɗin yadda za mu yi amfani da taking input, wato taking user input na by using Python. Kamar yadda muka ce mana amfani da federal tree. To kafin mu ci gaba akwai bayanin da muka dan can baya mun yi variable. A cikin wannan taking information din nan na user za mu ga amfani da variable. What is our variable? Our variable, it will be name. Name is our variable. Equal to what? Equal to function. What is function? Equal to function. Our function, it is input. Input is our function. By following parentheses. Here it is our function. Wannan input din shine function namu. To wannan bracket guda biyu shine parentheses. Da mun yi open bracket shine parentheses. A duk abin da muka sa a cikin bracket shine ake cewa string. String can be a number. String can be a name or anything. If it is inside parentheses, it is a string. To wannan shine string din. To bari mu ci gaba. Za mu dawo mu bude ainihin parentheses din mu, akwai abubuwan za mu sa a cikin shi. Sai mu sa print, dan zamana akwai yiwuwar mu ba da gap tsakani, sai mu ce print, sai mu bude parentheses din mu. Print what? Abin da muke so yin printing, sai mana print din welcome. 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 To idan muka sa wannan muka play din shi kamar haka, kun ga zai ba mu ba daidai ba. Dole sai mun zo akwai abubuwan da za mu sa a ciki. Mun sa welcome, to sai mu sa plus what? Plus name. Welcome plus name. Welcome plus name. So a nan gurin idan muka tashi ɗaukar information na ainihin user a cikin parentheses ɗinmu, akwai abin da za mu buɗe za mu sa. Me muke so mu nemi information ɗin shi? Muna so mu nemi a sa misali suna.
shi yasa muka yi amfani da ainihin name. Muna so a sa suna a cikin abin ɗinmu, sai mu ce enter misali enter, sai mu sa enter what, enter name kenan. Muna so mu sa a sa suna kenan. enter your name, wannan yana nan gurin, enter your name. Enter your name, wato muna son a sa suna, information da muke so, suna muke so ya hau nan gurin, sai mu sa colon ɗin, sai mu bar shi haka nan. Kun ga abin da muka ce mun sa enter your name, sai muka yi plus welcome, wato welcome plus welcome name, sai mu play ɗin shi haka magani. Kun ga anan muka play ɗin shi akwai abubuwan da za mu sa ba mu da sa su ba, wannan dole sai mun sa su. Sannan to yanzu gashi nan bari mu try ɗin shi again, kuma haka ɗin yake, saboda matsalar Python ko makamancin irin wannan abubuwan mistake ɗaya za ka yi bai baka daidai, da mun manta kwama ko makamancin haka ba zai ba mu daidai ba. To bari mu ƙara shigarwa mu gani. Mun sa h ɗin yawa, mun ga ce mana welcome chromojet, ya ce enter your h. To kila an kai abin page by page ne, idan mun wuce wannan step namu the next stage, sai muka ce enter your h. Bari mu sa 23. Kun ga ce his age is 23. Kun ga yi mana kun ga yi mana ainihin abin da muke bukata. Ya shigar da suna, mun shigar da suna, mun shigar da ainihin h. To a nan gurin akwai abubuwan da za ka iya yi ƙasa da yawa. Idan muka shiga a master class za mu ƙara widen ɗin abin, saboda idan ka shiga wani guri za a ce maka idan ka sa h inda ba a bukata musa in yayi less than 18 years, less than 18 years ba zai kada ka shiga. To akwai yadda za a ba kwamfuta umarni a sa mata, misali da aka tashi sa mata ana sa mata if, shi yasa ake amfani da if a cikin Python. A ce if idan age less than 18, less than 18, print what? Print not allowed, misali print not allowed. Da ka sa h inda ya ƙasa ko daidai less than or equal to 18, not allowed ana yin rubuta, kuma da ka shiga kasa zai ce ma not allowed, har sai ka shigar da ainihin 8 inda yake 18 din ne ko kuma greater than 18. Shi yasa ake amfani da if statement a cikin ainihin Python. To in cikin master class din mu za mu yi wannan abubuwan, za mu ga yadda ake shigar da wa'annan abubuwan, za mu shigar da suna, za mu shigar da ainihin ƙasa da abin da muke ake so aka ce kada mu shigar, da mun shigar za ka ga ya ce mana not allowed, ba mu dama mu shiga muke har sai mun sa daidai da yadda aka yi programming din shi akan haka zai ba mu. So muka shiga cikin master class din mu insha Allah, wanda za mu yi master class da su, za mu yi widen din shi da sauransu, kuma sannan za mu yi amfani da za mu sa ainihin shi ma ainihin in za ka shigar da wato password. Kun san password akwai, ana iya cewa password dole ya kasa wani symbol, misali ka sa art ko ka sa wani abu haka wani symbol. Akwai da za a sa shi a program din shi a ce dole in baka shigar da ɗaya daga cikin wa'annan symbol din ba not allowed, wato password ɗinka kada ya shiga, ba a ba shi dama ba har sai ka sa irin wa'annan abubuwan sana ainihin aka baka dama ka shiga shi. An ka shiga cikin wata website din sai a sa ka sa irin wa'annan abubuwan sannan zaka
shiga sai kai ta fama kai ta sa password ka sa 33 ka sa menene ya kici ba zai daba ko kuma sai ka sa ainihin wata daga cikin A zuwa Z sai ka sa A zuwa Z ko kuma ka sa wani abu babban baki ko karamin baki sai ka shigar da ka sannan strong abin ɗin ka zai zama strong kuma sannan da a baka dama ka shiga duk irin wa'ana abubuwan Allah da master class za mu ba da ake shigar da su wannan shine ainihin taking user input wato taking user information by using Python. Idan wannan ne zuwanka a cikin wannan bidiyon kan na kallo na farko a cikin wannan channel, ya kamata ya kalli sauran videos da muka yi saboda muhimmancin su alaka su da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.